ranna mana subscribe kuma a ranna ƙararrawa. Yawmul Qudus aya Hizbullah mu yunkura dan wato 'yancin abokanan aikin na waiwaye kufur jalillah mu tashi kun Hizbullah Abu ta yi kira to mu fito ina faradan Allah ga 'yan uwa na mu cikin wala a can Qudus mai kalla kullum kalla za mu so ake yi abokanan aikinmu mu firfito dukkanmu Abuja ta yi kiranmu Yawmul Qudus aya Hizbullah mu yunkura dan wato 'yancin abokanan aikinmu Imam Khomeini Qudus sirra shi ne ya assasa wannan ya ce da mu musulmin duniya mu firfito ya ikiwan dukkan duwa'an ƙarshen azumi ya ce mu domi kenan da tausayawa da abin da ke yi wa Qudus danginmu abokanan aikinmu Abuja ta yi kiranmu Yawmul Qudus aya Hizbullah mu yunkura dan wato 'yancin abokanan aikinmu